na ga 'yan najeriya suna hitowa shugabanninsu na cewa sheri an kai musu, babu sheri. Wanda ya yi ma wani sheri Allah yana shaidu, kuma Allah ya saka ma wanda an ka yi ma sheri. A gaskiya mai girma shugaban kasa, wannan zance naku hatsi ka jiki tana tashi, na san ba ni ɗaya ba ma har masu sauraron mu duka, wanda duk ya ji wannan bayani tsika jikin shi sai ta tashi, kuma dole cilas mu mai da hankali akai. Amma abinda yake ba mu mamaki kenan, su turawan ga na faransa da mun ka kora muna ganin cewa sun koma gida, ashe kenan don rarraba suna an kai cikin wannan ga wuraren duka aka yi ta aje su kasashe makwabta, duk da cewa mun ga dai yanzu ita Chad ma ta hito ta ce ita ma su bar mata kasarta, Senegal ita ma tana cewa su bar mata kasarta, kenan duk suna nan gewayen mu gaba ɗaya zamme. Ko ya ne abin yake wannan tsari na gewayen mu yan kurakurai ne na ƙasar faransa, kuma shi ma sai sun zaɓa masu fata kamar mu baƙaƙe sai su sa tare da 'yan ta'adda, haka suke yi. Kasan wani lokaci najeriya abin yana bani mamaki, sai da mun ka gaya musu akwai wani da mun ka kora nan da nan wanda aka ce ma Toma Giliozo da an ka kore shi daga nan najeriya ya koma, da ya koma najeriya da shi da wani da aka ce ma Eric Emmanuel, su ne waɗanda da sarwa force special babbaku waɗanda ke ba 'yan ta'addar wajen foro. Amma wanga zance da kake yi na korasu da mun yi da mali ta yi da burkina ta yi wani sabon salo ne. Sun ga al'umma afirka ta gaji da su, ta ce cutar ta yi yawa, ku ta yi wanda kun ka samu ku ta ku ci ku koma gida. Ku koma gida, mu ma mun girma muna iya kare kanmu, muna iya tsare kanmu. Sun ka ce ba su yarda ba, sai mun ja hannunku, wa zai iya barin ku ta yi gona ku kadai, sai an ja ku an kai ku gona. Amma in an kai ku gona sakin ka aka yi noman da kun kai hatsi, in kun yi kala kun yanke a kwashe. Amma a bar ku ta yi gona ku da kanku ba ku isa ba, ba ku da wannan ilimi. Abu ne da suka tsaro, maimakon a ce sun jaye da wani Chadi, sun jaye da wani Cote d'Ivoire, sun jaye da wani Senegal da Gabon, ita Djibouti kan mukazancanta tun da Djibouti uwa ce, ba su kaɗai ba, sun yi ƙasa 10 da annan. Duk kowa da sojoji sun kozo, kowa da sojojin sun zo sun tattara, mu yi musu adalci kan mukazancanta. A bar su can da ba. Chadi, Cote d'Ivoire, Senegal da Gabon, wani sun kai. Emmanuel Macron sai ya ce ma wani mashawarcin shi da aka ce ma Jean-Marie Bockel, ka zo ka yi nazari ka yi lissahi wadda 'yan ƙasar afirka gada ba wayo gare su ba, mu ce musu mun janye sojawanmu, amma ba janye su za mu yi. Dodon bango za mu yi musu. Ya ce Emmanuel Macron da ya ba shi umarni, shi Jean-Marie Bockel sai ya je ya zaɓi wasu soji bui, yana dibin za su iya mai wannan aikin. Guda ana ce mai David Pawlowski, shi wannan David Pawlowski wannan ya yi zaman wata runduna ta manyan makamai da aka ce ma artillery ko artillery cikin faransanci. Ita ce ya yi zama ta 68, amma ita ma sunanta artillery ta afirka ta 68. Kana ji zama afirka take kawai, ta zama afirka take man, don horon 'yan afirka. Irin manyan bindigogi wannan ne masu halba nan sai ya kai kilo 40, irin su yayi ta 68. Ya yi zama mali, ya yi ikon wannan runduna daga 2019 zuwa 2022. An ka ƙara mai na bui, shi aka ce ma Paul Menon Berthe, shi kuma kama